Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da Mamus Digital Services. Dan uwa ina roƙonka da idan yau ne zuwan ka na farko a wannan tasha ta mai albarka da kai kokari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa wanda hakan zai bada dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo abubuwa masu matukar muhimmanci wanda ya kamata duk wanda yake kasuwancin BT website ya san da su. Wannan abubuwan da zan yi bayani a wannan bidiyo abubuwa ne da mutane da yawa suke yawan yi min tambayoyi akai, musamman wanda suke kasuwancin application na Data Reselling website da kuma wayanda suke da ra'ayin shigowa. Abu na farko da zan yi magana akai shine mutane da yawa suna tambaya ta ya ake samun riba da kasuwancin BT website. So wannan shine abin da zan fara magana akai, sai kuma abu na biyu shine ya mutum zai iya gane cewa yana samun riba, saboda mutane da yawa za su fara wannan kasuwancin amma su kasa gane ya za su yi lissafin yanda kasuwancin sai yake tafiya. Koyaushe sai ka ga suna lissafi suna cewa ba su fahimci komai ba, suna samun short da sauransu, wanda kuma mafi yawanci duka rashin sanin yadda za su tsaya su tsara lissafin ne shi yasa suke samun rudani. Wasu kuma suna samun rudani akan ta ya ake samun riban, ta ya riban yake fitowa. So ku biyo ni a wannan bidiyon zai muku bayani ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko da zan fara bayani akai shine ya ake samun riba a kasuwancin Data Reselling app. Shin ana samun riba a kasuwancin Data Reselling app? So magana ta gaskiya shine ana samun riba sosai fiye da ma hankalin wasu baya tunani a kasuwancin Data Reselling website. So kasuwancin Data Reselling website kasuwanci ne wanda riban da ake samu a kan shi tana buƙatar quantity ne, ma'ana tana buƙatar adadi masu yawa ne kamun ya kasance ka samu riba sosai. Wannan yasa duk mutum da ya zo ya ce yana so a yi mai application na data ko yake tambaya ta a application na website na data yana da riba, zan gaya mai cewa ribar wannan kasuwancin na Data Reselling app ta ta'allaka ne akan adadin mutanen da suke amfani da website naka. Mu ɗauki misali, akwai mutane da yawa wanda suke kasuwancin sayar da data waɗanda idan aka gaya ma riban da suke samu a rana za ka yi mamaki. Akwai wanda na sani wanda a rana suna samun riba daga miliyan 5 zuwa miliyan 7 a wannan kasuwancin na sayar da data. Abin da mutanenmu suka fi renawa shine idan aka ce naira 10, naira 20 ne riba, wanda kuma quantity ake bukata. Akwai masu application wanda suna da users sun ta sama mutum miliyan 2, wanda cikin mutum miliyan 2 ɗin akalla suna da active users sun kai mutum 300 zuwa sun kai mutum 300 zuwa mutum 500. A rana suna samun transaction volume kusan transaction 500 zuwa miliyan guda, wanda idan ka duba ko naira 10 suke samun riba a wannan kasuwancin, in ka yi calculation naira 10 so 500 ko so miliyan 1 za ka ga kuɗaɗen da suke samun riba a rana ba ƙaramar riba ba ne. Saboda haka maganar samun riba a kasuwancin sayar da data akwai riba sosai, sai dai kuma abin da yake da wahala shine tara customer, wanda ba za ka samu wannan riban ba dole sai idan kana da customer wanda suke amfani da wannan application naka. Ta yanda za ka samu wannan customer shine ta hanyar jajircewa da talla, musamman hanyar neman wanda suke da followers ko kuma hanyar running ads da za ku gani su fansu a postin da kake gani akan Facebook, TikTok da sauransu, wanda idan mutum yana buƙatar wannan mu a kamfanin Mamus Digital Services muna yin wannan tallan. Idan kana buƙatar a yi ma talla na application naka, a yi ma running ads kamar wannan da za ku gani ana yi ko da baka following na mutum ko bai following naka, idan yana cikin Facebook ko cikin TikTok zai ga tallan application naka, wanda tallace wacce ta fi tahiya sosai fiye da wadda zaka nemi celebrity ka bashi kuɗi. Wasu mutane audience ɗinsu ba su da buƙatan application na data ko wani abu, so amma duk da haka wasu suke ware makudan kuɗi su biya kuɗin talla kuma sai su ga ba su samu result ba. So duk da baya cikin topic, so ina recommending idan za ka yi talla ko dai ka samu wanda ka tabbatar da audience nashi suna harkar digital suna sayan data ne, ko kuma ka yi running ads. Idan baka iya ba za ka iya tuntuɓa Mamus Digital Services domin mu ma wannan running ads din. Sai kuma abu na biyu wanda kusan shine makasudin wannan bidiyon shine mutane da yawa suna samun rudani ta yanda za su yi lissafi a kasuwancin su na data. Wanda suke da application na data suna samun confusion sosai ta kaka suke samun riba, yaya business ɗin yake tafiya. So a takaice idan kana da application na sayar da data, na san ka riga ka san kuɗinka suna circulation ne a wurare uku. Na farko shine API naka, ma'ana inda kake saran data. Na biyu shine payment gateway, ma'ana payment gateway inda mutane suke amfani da shi wurin saka kuɗi. Misali mu ɗauki Aspify wanda shine client namu majority suke amfani da shi. So za mu ce Aspify, za mu ce API muna da ma Mustafa API za mu yi misali da shi, sai kuma admin dashboard naka. Wannan guri shine wurare uku da data take circulation. Mutane da yawa za ka ga suna tambaya ta ina za su cire ribansu, wanda kuma dama kamar yadda na yi bayani cikin wannan guraren uku da na yi bayani inda kuɗi suke circulation, to wuri biyu ne kuɗi suke. Wuri na ɗaya nambobi ne, a gurinka ba kuɗi ba ne, shine API wannan kuɗi ne saboda kai za ka ɗauki kuɗi kai depositin cikin API naka. Aspify
payment gateway wannan kuɗi ne, saboda duk user da ya saka kuɗi a nan suke zuwa. Amma admin dashboard wannan a gurinka lambobi ne da za ka yi amfani da su kai lissafi, ba kuɗi ba ne. Saboda haka kaga babu lissafin cewa cikin admin dashboard ina za ka cire kuɗi. Duka kuɗi suna guri biyu ne, suna cikin payment gateway, suna cikin API, iya nan ne kuɗi suke. So kaga kenan mutane da tun farko suke samun, idan kana cikin wanda tun farko kake samun rudanin cewa ta yaya za ka cire kuɗi daga ribanka a cikin admin dashboard, to idan kana da application na data, ribanka ba a cikin admin dashboard yake ba, saboda admin dashboard ba ka sa kuɗi ciki ba, kuma users ɗinka ba su sa kuɗi ciki ba. Bari in sake dawowa da bayani yadda za ku gane. Hanyoyin da ake kuɗi suke circulation hanyoyi uku ne. Na farko admin dashboard, na biyu API, na uku payment gateway. API shine inda kake saro data. Payment gateway shine inda kudaden users suke shiga kamin su shigo hannunka. Admin dashboard shine inda kake ganin transaction. So admin dashboard shi zai kasance kamar shago ne a gurinka. So mu ɗauki wannan misalin, yanzu kai ne ka buɗe shagon provision. Idan ka buɗe shagon provision, ka je kasuwa ka so kayayyaki, misali ka buɗe shagon provision, ka je kasuwa ka so katin ɗin madara ɗaya ka saka a ciki. Da ka so katin ɗin madara a kasuwa, da ka so shi ya kama ma naira 200. Da ka zo ka zuba shi a cikin shagon ka, sai ka dinga saida wa mutane naira 250. So idan mutane suka zo suka sayi wannan madaran suka baka naira 250, shago kake tambaya riban da ka samu, ko kuma ka riga ka karɓi naira 250 nasu da kuɗin madaran da riban duka suna a hannunka. So wannan shine abin da mutane ba su gane ba. Saboda haka kaga kenan tun da shi admin dashboard kawai da ka je ka saro data connection kai, kaga ba kuɗi ka sa ciki ba. Saboda haka su ma mutane da suka zo za su sayi data, da suka sa kuɗi cikin payment gateway suka zo gurinka. So kaga baka maganar cewa ka tambayi admin dashboard ina za ka cire kuɗi. Kamar yadda a shago ba za ka ce za ka tambayi shago ina riba ta je ba, dole kayan da ka zo sakawa kai cikin shago, wanda ya zo ya saya kai ya ba kuɗi. So haka shi ma application na datan da ka saro connecting kai da website naka, shi kuma user ka da ya zo zai sayi data, sai da ya saka kuɗi suka zo gurinka sannan ya sayi data. So kaga ribanka da kuɗinka suna gurinka kenan. Yanzu mun gama da maganan wanda suke maganan cewa ina ake cire kuɗi a cikin admin dashboard. Admin dashboard shago ne kawai, shi kawai hanya ce wadda ake kasuwancin, babu kuɗi a ciki. So ina fatan kun fahimci wannan. Idan baka fahimta ba, ka tara bidiyon baya ka sake sauraron bayani. So sai kuma abu na gaba shine wannan tsakanin kai da tsakanin API naka da kuma payment gateway naka da kuma admin dashboard naka again. Bari mu buga misali cikakke game da shi kasuwancin data karan kanshi. Kai ne yau aka zo aka gina ma application naka na data, aka kammala ma shi complete, aka baka admin dashboard login naka. Kamin ka fara kasuwanci, kamin a fara sayan data a cikin application naka, ka san da sanin cewa akwai buƙatan dole sai ka yi connecting API, wanda API shine ake saro data. Shi kuma API idan ka yi connecting nashi, datan ba za ta sai ba, dole sai idan akwai kuɗi ciki. So mu ce lokacin da aka buɗa ma website na sayar da data, an yi ma connecting na ma Mustapha API. Da aka yi ma connecting na ma Mustapha API, sai ka ɗauki naira 10,000 daga cikin aljihunka ka saka wannan cikin API ɗin na ma Mustapha. So ka ga misali wannan 10,000 shine starting capital naka, shine capital da ka fara kasuwanci da shi. Da kasa 10,000 cikin ma Mustapha API, kai kuma cikin application naka ma Mustapha API ka sa mai 10,000, shi kuma yana baka data. Misali for now muna bada data MTN naira 375. So shi kuma ma Mustapha API yana baka data MTN naira 375. Kai kuma da kai connecting a website naka, sai ka saka shi naira 400 misali. Kaga kenan duk aka sai 1 gig so daya ka samu ribar naira 25. So kaga misali yanzu ka saka 10,000 cikin Mamus Data API naka. Shi kuma cikin Mamus Data Top Up yana baka data akan naira 375. Kai kuma cikin application naka ka rubuta data naira 400. So kuɗin nan naka da ka saka cikin Mamus Top Up API, ba abun da zai taba su sai mutum ya shiga cikin application ɗinka ya sai data, sannan datan za ta fita daga cikin Mamus Top Up ta je ma user da ya saya. So kai kuma application naka, idan user ya zo zai saka kuɗi ya register, za a bashi account number. Account number da aka bashi account number ne wanda kamin ka same shi sai da ka je ka buɗe payment gateway. Let's say ka buɗe payment gateway na Astify da ka buɗe payment gateway, ka saka account bankin ka shine withdraw wurin inda zaka withdrawal.
idan ka riga ka saka bankin ka payment gateway ba wanda yake iya cire kuɗi su je cikin account face wannan account da ka saka. So kaga kenan Aspify da bibiyan naka kai register shi da komai kaga bankin ka ne. So idan user ya register da application naka za a bashi account number. Idan ya ɗauki wannan account number ya saka kuɗin ina suke zuwa? Kaga kamar ya baka kuɗi da hannunka ne saboda kuɗin za su je cikin Aspify. Shi kuma Aspify account ɗinka yi, daga cikin Aspify za ka iya tura kuɗi su je cikin account naka. Ina fatan kuna gane bayanan da nake. So kaga user ba zai sai data ba sai ya saka kuɗi. Idan aka saka kuɗi suna gurinka. So let's say user ya saka naira 400, da ya saka naira 400 suna gurinka, ya zo ya sayi data. Da ya sayi data kai kuma cikin 10,000 ɗinka da suke cikin Mamus top up an cire naira 75. Shi kuma 400 da ya saka gaba ɗaya suna gurinka. So kaga ka samu riba kenan ko? So haka ne duk wanda ya zo zai sayi data idan ya saka kuɗin suna gurinka. Idan ya sayi data za a cire naira 75 kai cikin kuɗinka da suke cikin API. Shi kuma cikin kuɗin shi da ya saka ma za a cire naira 400. So kaga kenan da aka yi transaction ɗaya ka samu naira 25 misali. Da aka yi transaction ɗaya ka samu naira 25. So kaga kuɗin da user ya sa suna gurinka. Sun shiga cikin Aspify suna kana da kai kaɗai kake da access da shi, kai kaɗai zaka iya cire kuɗi da shi. So kaga kenan babu wani kuɗi da zaka nema a cikin admin dashboard. Duk wasu kuɗi da suke cikin admin dashboard lambobi ne da za su taimaka ma gurin lissafi. Mu ɗauka mu kalli wannan admin dashboard ɗin yanda yake. Let's say bari in yi misali da wani application anan. Zan saka muku screen record, nan saka muku screen recording sai ku gani. Kamar yadda za ku gani in kuka shigo cikin admin dashboard. Kun ga yanzu yanda admin dashboard yake, kun ga user wallet. So in ka shigo nan ba nan za ka shiga ba, za ka taɓa wannan gurin menu ɗin nan sai ka shigo nan gurin API wallet ɗin nan. Idan ka shigo API wallet shi zai buɗe ma komai. Yanzu misali idan na duba nan za ku ga akwai total API wallet akwai naira 120. Total user wallet akwai naira 17,500. So wannan total API wallet ɗin shi zan ɗauka. Wannan total API wallet 120 sai in rubuta shi gefe. Sai in zo in shiga cikin payment gateway ɗina. In duba in ga naira nawa ne a cikin payment gateway ɗina. So a cikin payment gateway ɗina available balance ina da naira 9,000. Kun gan shi wannan shine available balance ko? So sai in ɗauki wannan 9,000 ɗin in je in haɗa ta plus. In ɗauki wannan 9,000 sai in haɗa shi plus wannan 120,000. So kun ga abin da ya kama 129,000 kenan. So wannan 129,000 ɗin 100,000 kuɗina ne, kuɗin jikina ne. So kaga 129,000 ɗin sai in cire in yi minus na capital wanda na fara da shi. In na cire 20,000 so kun ga sun kama 29,000. So wannan 29,000 ɗin in na yi minus total user minus 17,500 misali yanzu. In na shiga calculator na sa 29,000 minus na sa 29,000 minus 17,500. So kun ga 11,000. So kun ga ana 11,000 su ne riba ta a cikin wannan lissafin da na yi. So kamar yadda kuka ga haka to haka ne ake yin lissafi. Kowace za ka yi calculation za ka duba total wannan naka. So amma mutane da yawa da suke ganin wasu sun idan ka yi lissafi irin haka kaga kuma ka samu shot to dole ne ka duba a gani idan baka amfani da idan ko maybe kana yi kanka manual funding a wallet da kake amfani da shi ko kuma kana shiga ta API kana sayan data ko kuma wani abu. So idan haka yi haka ka tabbatar da kayi haka kuma baka yi amfani da kuɗi ba kuma ka ga duk da haka balance ɗinka ya ƙasa to wannan kana da daman da zaka nemi tambaye developer naka ya ƙara ma ƙarin bayani ya baka shawarwarin ina zaka duba ka gani akwai wani glitch da ake samu ne ko akwai wani issue da application naka yake da shi ko kuma akwai hackers da suke shiga suka yi maku sai a website to ta nan ne zaka ƙara bincika amma muddin zaka yi lissafi haka so zaka ga lissafin ka ko yaushe yana fita kuma idan kana da users da yawa ana amfani da application ɗinka sosai zaka ga kana samun riba sosai. Akwai mutane da yawa inda ni ne musu application for now suna kasuwanci, akwai waɗanda a rana ɗaya suna samun riba ta fita 100,000 kuma saboda sun tsaya suna lissafi yadda ya kamata kuma sun tallata sosai kuma suna tafiyar da kasuwancin su ba tare da suna wasa ko kuma akwai wanda ma zaka ga sun zo in ka zo musu gyara sai ka ga sun saka miliyoyi cikin admin dashboard nasu wanda kawai account ɗinsa ne suka yi manual funding abun yana ba su shawa suka kuɗi da yawa. To kaga wanda yake yin haka ai babu yanda za a iya gane lissafi saboda dole zai ga kuɗi da yawa cikin account nashi sai ya je ya dinga tura data ko kuma in wani ya ce tura min data kawai zai shiga ya tura. Ni kun ga yanzu wannan application din
ko kai na zan sai ma data sai dai in shiga ta cikin application ɗauki account number da user yake ɗauka in saka kuɗi sannan in shiga in sai data, saboda ni ina son lissafin ya tafi daidai yanda nake bukata ba tare da an samu wani complicating ba. So idan wannan bidiyon ya burge ka, kai liking, kai comment, kai sharing domin wasu amfana, kuma idan baka mana subscribing ba ka danna subscribing, ka danna alamar ƙarawa wanda zai bada dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Mun gode.